lokacin kuɗin IAS sababbi yanzu ne. Muna fatan kuma shugabanninmu kamar yadda suke magana sabon fasfarkin nan da za a fara hiddo shi kwanan nan, kuɗinmu na IAS a ce an fara hiddo su kwanan nan, kuɗi masu valer, kuɗi masu shiga a duka bankuna na duniya, ba kamar sefa ba wanda daga Africa del West ko Africa Central ba iya hita. Wani shahararren ɗan siyasa, Professor Coulibaly Mamadou, shi ne tsohon Firizidankin Assemblée Nationale na Cote d'Ivoire. A lokacin da ya gano wasu takardu da aka aje na harkar tahiyan Faransa da kasashe namu na Africa del West musamman, sai ya hiddo littafi cikin shi ya maganganu alaƙoƙi da yawa, alaƙoƙin tsaron gida, alaƙoƙin kasuwanci, alaƙoƙin sada zumunta da har alaƙan kuɗi da sefa namu na Nijar tare da Faransa. To ni yanzu anan ne zan yi magana na abun da aka zo aka kukkule mu. General Chani ya ce wani cikin interview shi cewa an dabaibaye ƙawawunmu da dabaibayu da yawa, kuma kun ce wannan dabaibayin zai ci lokaci tunda an yi mana wayo ne da takardu an dabaibaye mu. To cikin dabaibayin nan shine Faransefa. Cikin maganan Faransefa da ya rubuta shi Dr. Coulibaly Muhammad cikin littafin shi, bayani na ya nema aka zo aka kirkiro ma Faransefa aka samu shiraɗe, da lokacin kuma da aka zo aka kafa Union Monetaire West African IMOA kenan, kuma da aka kirkiro aka bude BCEAO. Duka abubuwan nan yan uwa a takaice Faransa ce ta sa duka shuruɗanta, ta ce ma shugabanninmu lokacin hadda su Jore Hamani, su Houphouët Boigny da sauransu dai shugabannin Cote d'Ivoire da Senegal da Niger da Benin da sauran kasashe namu na Africa del West, da aka ce musu ga shuruɗan da za a bi, za a kirkiro kuɗi wanda sunan shi Faransefa. Faransefa zai rika mu'amala ne a ƙasan faran Faransai a lokacin tun kayan su yi euro kenan, kuma zai rika tahiya ne ƙasan Bank Central na Faransa. Faransefa zai zamanto kuɗi ne na mu'amala wanda Faransa take rike da valer kinshi, Faransa take rike da yanda za a rika shiga da huta da shi, kuma duka karhin shi yana hannun Faransa. Faransa dukkan shuraɗan Faransefa ita ta sa shugabannin mu suka sa hannu. Ƙarin ɓacewa sai Faransa ta zo ta ce musu su yi wani abu wanda sunan shi Union Monetaire West African, wanda ita ce IMOA, wanda ƙasashen mu nan da suka zo suka sa hannu su ma a ciki da ministrori na finance da a lokacin nan suka yarda da shuruɗai duka gaba ɗaya. Kawai su dai abin da suka yi da sunan ƙasashenmu su sa hannu ne, da baibayi cikin da baibayi, shuruɗai cikin shuruɗai, duka ekonominmu, duka kasuwancinmu, duka kayan arzikinmu sai aka ɗar masu tare da Faransefa, sai aka ce mana da shi ne za a rika aiki. Sai ya zamanto baiwa mai mu'amala da wasu kasashe su biya mu da dola ko su biya mu da kuɗin ƙasansu. Sai ya zo baiwa mu hita mu sayi wasu kaya da dolar kinmu, sai dai mu zuba sefan mu sai mu je Faransa ta ba mu Faransai a da, yanzu kuma ta ba mu euro da shi ne zan mu tahi. Kasuwancinmu gaba ɗaya a hannun Faransa yake, me zan mu saya, me zan mu saida. A haka 'yan uwa, ya ne zaka yi ka samu incin kanka bisa harkan kasuwanci, kuma ya ne zaka yi ka ci gaba. Ƙarin mugun abu da aka zo sai aka yi zancen BCEAO. BCEAO 'yan uwa, abun da ya kamata mu gane, ba a BCEAO kasashen mu suke aje kuɗin su ba, a Bank Central na Faransa ake aje kuɗi. BCEAO nan kawai wani gida ne an yi shi fit, ana kirkira wasu sefa ko ana kawo sefa ana ajewa ko ana aje wasu takardu. Hakikanin arzikinmu Faransa suke aje shi, ko kuma in ma yana aje a wani wuri a cikin BCEAO Faransa take sawa. Abin da za ku gane, wai a majalisin BCEAO dole akwai mutum biyu na Faransa wanda su shuruɗansu da maganansu tana da ƙarhi kaman ƙarhin duka wasu ministrori ko kuma wasu ajan na BCEAO. Mutum biyu na Faransa wanda za su rika aiki ne da Ministère de la Finance kuma da harkokin Trésor kin France. Zai zamanto kenan ba abun da za ku iya yi ba tare da su wa'annan mutum biyun na cikin BCEAO wanda Faransa ne, 'yan Faransa ne sun ajiye muku su. Idan ba su yarda ba
ba ku iya yin wani gyara na harkan shi. Sai ka zo karewa da karau har wani lokaci da aka zo aka yi zama 2004 kenan, nan da ba da jimawa ba, shekara 20 da suka wuce, na cewa ministrori namu na finance na kasashenmu na BCEAO suka ce ya kamata a dan samu a yi gyara, a yi wani sasantawa. Faransa ta zo ta ce ƙananan shuraɗai ta yarda a gyara, amma manyan shuraɗai Faransa ta ce ba ta yarda a sake su ba. A takaice dai 'yan uwa, kasashenmu nan musamman ma yanzu IAS, in ba mu hita daga sefa ba, in ba mu hita daga imowa ba, in ba mu daina aiki da harkokin BCEAO ba inda zan mu ta yi. Kuɗinmu nan idan ba mu yi sabon kuɗi namu na IAS ba, to ba inda zan mu ta yi. Tunda in dai muna bin shuruɗan imowa, in dai muna bin shuruɗan BCEAO, to shuruɗan Faransa ne tab muke bi, kuma ba a sa wannan shuruɗan ba don kasashen mu su ci gaba. An sa wa'annan shuruɗan ne don su tallafa arzikin ƙasar Faransa, ba don su tallafa arzikin ƙasashen mu ba na Afrique de l'Ouest, ina ma kuma yanzu ƙasashen mu na IS. Kenan dole ne yanzu shugabannin mu duk yanda ake a yi sabon kuɗi da sunan IAS, mu hita da duka wannan shuruɗan. In dai ba a yi su ba, to ci gaban mu gaskiya sai dai mu yi wata magana daban, kuma sai dai Allah ya gyara. Tunda in baka da independence na kuɗi, abin ci gabanka zai yi wahala. Lokacin kuɗin IAS sababbi yanzu ne. Muna fatan kuma shugabanninmu kamar yadda suke magana sabon fasfarkin nan da za a fara hiddo shi kwanan nan, kuɗinmu na IAS a ce an fara hiddo su kwanan nan, kuɗi masu valer, kuɗi masu shiga a duka bankuna na duniya, ba kamar sefa ba wanda daga Afrique de l'Ouest ko Afrique Central ba iya hita.